Jaridar Haaretz da ake bugawa a cikin gidan ƙasar Isra'ila ta wallafa cewa ƙungiyar mayaƙa wanda ƙasar Isra'ila ke tallafawa a zirin Gaza domin ƙalubalantar mataki da kuma ikon ƙungiyar Hamas. Ƙungiyar ta gaza cika muradan da aka kafa ta domin aiwatarwa. Jaridar Extra News ta ƙasar Masar ta bayyana cewa an samu tattaunawa tsakanin manyan jami'an gwamnatin ƙasar Isra'ila, ciki ko har da Firaminista Netanyahu. Jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Khamenei ya yabi iko tare da izzar makaman nukiliya da rokoki na ƙasar ta Iran. Ministan sufuri a ƙasar Isra'ila Mary Regeb ta ba da shawarar ɗaiɗaita gawar Yahya Sinwar, jagoran ƙungiyar Hamas, domin tabbatar da ikon ƙasar Isra'ila akan yaƙi da laifuka irin na ta'addanci. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, ga cikakkun labaran. Farawa daga Tel Aviv, Isra'ila, ministan sufurin ƙasar Isra'ila Mary Regeb ta ba da shawara akan cewa a kwashe gawar Yahya Sinwar, tsohon jagoran Hamas wanda Isra'ila ta samu nasarar halakawa a cikin hare-harenta, tare da cewa kada a sake a bada gawar ko kuma a miƙa ta ga mayakan Hamas kamar yadda ƙungiyar ta bukata. Mary Regeb ta bayyana cewa wannan shawara tata tana zuwa ne a lokacin da ake samun takun saka tsakanin ƙasar Isra'ila akan yadda take ɗaukar manyan laifuka, tare da ayyana cewa wannan mataki ne wanda ƙasar kamata ta ɗauka domin tabbatar da matakan da take ɗauka akan yaƙi da ta'addanci. Dai a ɓangare ɗaya, ƙungiyoyin Falasɗinawa tare da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun nuna damuwarsu akan lamarin, suna bayyana cewa Isra'ila ya kamata ta bi dokokin da ke martaba waɗanda suka mutu a lokacin yaƙi domin tabbatar da cewa ba a sami giɓi a gurin musayar gawakin da ake tsakanin Hamas da kuma ƙasar ta Isra'ila ba. Idan muka koma Gaza, jaridar Haaretz ta bayyana cewa wani bincike da sojin ƙasar Isra'ila suka gudanar akan ƙungiyoyin da suke tallafawa a zirin Gaza domin ƙalubalantar ikon Hamas, an bayyana cewa ƙungiyoyin sun rasa kataɓis sannan kuma sun rasa ikonsu. Wani rahoton ma ya ce ƙungiyoyin sun ruguje sakamakon gaza ƙalubalantar ƙungiyar mayaƙa ta Hamas, duk da maƙudan kuɗaɗe tare da tallafin manya-manyan sabbin motoci da makamai da kuma tarin kuɗaɗe da kuma man fetur wanda ƙasar Isra'ila ke tallafa ƙungiyoyin da shi domin ganin sun kawo cikas akan gudanarwar Hamas a cikin zirin na Gaza. Binciken na Isra'ila ya zo daidai lokacin da ƙungiyar ta Hamas ke ƙara faɗaɗa ikonta a yankunan zirin Gaza, musamman bayan kame waɗanda suke da hannu akan taimakawa ƙasar Isra'ila tare da zartar musu da hukuncin halakawa ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda ƙungiyar Hamas ɗin take aiwatarwa a yankin na zirin Gaza domin tabbatar da komawar cikakken ikonta a cikin yankin. Jaridar Haaretz ta tabbatar da cewa an samu karyewar bayanai tare da raunata ga ƙungiyoyin da ƙasar Isra'ila ke tallafawa domin ganin an kafa wani babban iko ko kuma wani ƙaƙƙarfan dakaru wanda za su ƙalubalanci ƙungiyar Hamas akan ikon take da shi a zirin Gaza, wanda aka bayyana wani al'amari ya samo asali sakamakon wata rukuni mai ƙarfi wanda ƙungiyar ta Hamas ta kafa, wanda yake bin sawu bayan janyewar dakarun sojin ƙasar Isra'ila tare da hukunta dukkanin waɗanda ake zargi da bawa ƙungiyar ta Hamas ko kuma ba ƙungiyar ta sojin ƙasar Isra'ila bayanan sirri da kuma taimaka musu akan mamayar ƙungiyar. Daga Tehran, shugaban ƙasar ta Iran, ma'ana jagoran juyin juya halin ta Iran Ayatollah Khamenei, ya yaba da ƙwazon matasa masu jini a jika na ƙasar tare da yabawa da izza da kuwar makaman roka na ƙasar Iran, inda ya bayyana cewa makaman sun yi mummunan ta'adin da ba a taɓa tsammani ba, sun lalata mafi zurfi daga manya-manyan cibiyoyin ƙasar Isra'ila. Khamenei ya bayyana cewa bunƙasar makaman Iran na nuna cewa ƙasar tana da ƙarfi da kuma ƙwarin gwiwa iya kare kanta tare da razanar da abokanan gaban ƙasar ta Iran. Wannan jawabi ya biyo bayan lokacin da aka cigaba samun tashin hankali akan takaddamar mallakar makaman nukiliya tare da makaman roka domin bunƙasa ƙarfin soji a cikin yankin na gabas ta tsakiya. Daga birnin Kahira a Masar, Hassan Rashad, babban mai gabatarwa a gidan talabijin na Extra News, ya bayyana cewa ya samu ganawa kai tsaye da Firaministan ƙasar Isra'ila tare da wasu manya-manyan jami'an mulki na ƙasar, ciki har da shugaban kafar Shin Bet ta leƙen asirin cikin gidan ƙasar Isra'ila. Bayanai sun nuna cewa wannan tattaunawa ta mayar da hankali ne akan yadda ake tsara ɓangarorin diflomasiyya tare da yadda ake mai da hankali a gurin tabbatar da wannan ƙuduri na tsagaita wuta. Masana harkokin diflomasiyya a yankin sun bayyana wannan tattaunawa tsakanin Masar da ƙasar Isra'ila a matsayin wata tattaunawa mai matuƙar muhimmanci, musamman domin tabbatar da ƙudurin tsagaita wuta ya yi tasiri, kasancewar ƙasar ta Masar a matsayin mai shiga tsakani mai taka muhimmiyar rawa wurin tabbatar da samun zaman lafiya a yankin gabas ta tsakiya.